Ubanka wata tsiya ne a wannan kamfanin. Kai! Na fara ba! Na ga maka kake Faruk, sai ka fada mana. Faruk, listen to me. Wallahi don't think what I okay, I understand. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ai ban taba sani mamma haukaci ne kai baka san me kake ba sai yau. Ina gwada wuya na ga yayi yawa. Dan kutumar bura uba kawai. Ka san dan adam ajizi ne. Banka. A ranar aure ne da shi ne zaka zo ka kinga jamu wai dan adam da ajizi ne. Wuce arziki mu bar arziki a mazaunin sa da arziki irin albarka. Zo kwata ba kudi bane matsalar ka tabi. Kwata. Ta yaya zamu ba ku kudi ku ba mu lokaci yanzu kuma ku kira mu a waya kuna ce mana wai za ku ba wasu wajen taron. Saboda ko wani babba ya zo tsaba kwadayi da kai da Senator Mustapha kun ci buhu uban. Ka san daukan amarya dole akwai yan rakiya. To uban wa ya ce miki wai dole sai da yan rakiya? Ke na aura ko kawayen ki ne na aura? To wallahi sai an dauko su. Idan kuma ka ce lalle ba za a dauko su ba ita ma amarya ta ka za mu juya da ita. A haba. Ke lele nan ganin kike kin bi ni rashin hankali ne? Na fi ki danyen kai fa wallahi idan ma kika in kika tunzura ni wallahi sai sake ta ma yanzu ba komai bane a waje na. Dan Allah ka fasa tunda kai na ga alamun mahaukaci ne kai baka san me yake mara ciwo ba. Ni ke kira mahaukaci ne na? Barara ba kina jin mu ko? Kina jin mu ko? Ki sai na sake. Da ke da uwarki kuka haɗa baki kuka kulle duk makircin nan. Banza kawai mara hankali mai kwakwalwar kifi. Sha a aura maka yarinya ranar aurenka ana hanya za a kai ta kaje ka sake ta saboda baka da hankali. Faɗa min nawa ka kashe hidiman aure na din faɗa min yanzu ne sai in biya ka. Me ya ciki? Nawa ne? Ba daidai bane abin da kai. Kai ka dauke ni ban da hankali ne. Kana da hankali ne? Ban san me nake yi bane. Ba abin da kake yi ne. Bai kamata a ce yaron nan ya saki yarinyan nan ranar ɗaurin aurensa, ranar tariyarsa saki ba. Abba mare na ba kai. Na mare ka. Ko za ka rama ni? Kin ji daɗi dai ko? Na ji daɗi kamar ya. Da kika kashe mata aure mana. Ni kadai na san inda nake ji a cikin raina akan ki Balaraba. Wallahi ina san ki. Balaraba. I love you. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda steps behind the lens and into the director's chair to command the story. Balaraba.